Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. A yau za mu yi bidiyo ne akan Play Store. Play Store yana ba mutane kaso 89 a cikin 100 matsala wadda ba su santa ba. To yanzu bari mu je mu nuna muku wannan matsalar da muke magana a kai. Kana shigowa a Play Store. A wani lokaci za ka iya ce ka yi telechargement in application ko downloading. Za ka ce kuma ka yi ma application in ka mise a jour. Sai kuma ka ga abin yana ta kewaye amma ya ƙi ya wuce. To ya za a ka gyara wannan matsalar shine yanzu abin da za mu nuna muku. Za ka zo nan inda ka ga alamar na ɗanyi kewayen nan, sai ka zo ka danna a nan. Kana dannawa zai kawo ka wannan wajen, sai ka zo ka nemo parameter. Wannan shine parameter inda kuka ga na ɗanyi kewayen nan. Kana danna parameter zai kawo ka a nan. Za ka zo inda wannan kibiyar ta biyu bari na nuna muku. Zan ɗan yi muku alama wannan wajen preference réseau. Kuna shiga wannan wurin, kuna danna wannan wurin zai sako muku waɗannan rubutun. Kun ga ya ce muku ga nan dai waye da sauransu da bayanai. Sai ka zo a nan preference lié au téléchargement de l'application. Nan idan kana so ka téléchargement ɗin application sai yana baka wahala baya shiga, sai ka danna sai ka ga abu wani réseau yake, akan wifi yake ko kuma akan réseau kan wayanka yake. Kun ga ni nawa ga yana akan réseau kan wayata yake. Idan akan wifi ne ba zai yi ba, dole sai ka yi connecting appareil ɗinka da wifi sannan zai wuce. Kun ga sai ka bar shi a nan a shawarce idan kana amfani da datan ka na wayanka sai ka bar shi nan via nan particular réseau. Kana zuwa kana cewa za ka yi downloading in shi ko telechargement za ka ga zai yi. Idan kuma kana amfani da wifi wani lokaci za ka iya cewa toujours me demander zai iya tambayar ka a duk lokacin da kake da buƙatar telecharge. Sai ka zo nan na ƙasa wannan na mise a jour ne, sai ka diba shi ma a wane waje yake sai ka gyara. Sai ka zo nan ƙasa shi ma ka ga a wane waje yake shi ma sai ka gyara. Bakin wannan layin inda kuka ga kusan wannan kibiyar bakin nan ne wannan abun yake. Kuna ganin wani layi gashi nan, bakin nan ne wannan abubuwan da za ka gyara yake. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan kun ji daɗin shi da Allah ku yi mana like, ku yi mana subscribe sai ku yi sharing zuwa ga 'yan uwa. Mun gode. Assalamu alaikum.